Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Kannywood. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu ka yi subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau dai shirin namu yana ɗauke da wani labari da yake ya mutsa hazo a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda mutane da yawa suke ganin rashin dacewar hakan. Dalilin da ya faru wannan abu ya faru ne ranar da shahararren mawaƙin nan wato Hamisu Breaker ya je shooting ɗin waƙarsa mai suna Ɗan Dako, wadda ake ɗaukar bidiyonta a halin yanzu, ko kuma in ce an ma riga an gama ɗaukar bidiyon a halin da ake ciki. To ranar da ya je wani al'amari ya faru wanda ya ba kowa mamaki. Sannan kuma bugu da ƙari, bayan wannan jaruma da suka je wannan shooting ɗin waƙa tasa ta Ɗan Dako sun dawo, ta yi posting ɗin wani bidiyo da suka yi bayan kwana biyu wato da yin hakan. To dalilin da ya jawo maganar ta zamo ana ta kace nace a cikin wannan al'amari kenan. Kowa yake tofa albarkacin bakinsa. Wai wannan wani abu ne da ya faru haka mutane suke, kowa yake tofa albarkacin bakinsa. Wato dalilin wannan maganar shi ne lokacin da suka je shooting ɗin waƙar Hamisu Breaker da mai suna Ɗan Dako tare da jarumar da suka je shooting ɗin wato Aisha Najamu, wadda ake mata take da Hajiya Nafisa Izzarsu. To jim kaɗan bayan sun je sai suka yi wani bidiyo wanda Hamisu Breaker yake nuna ta, yake ce mata yanzu fa gane fagata, wato wata waƙa Hamisu Breaker ce mai suna ta Breaker, inda yake waƙar yake nuna ta, yake cewa yanzu fa gane fagata, ita ma tana nuna shi a matsayin masoyi. To shine mutane suke ta zargin anya babu lauje a cikin naɗi, wai ko tsakanin Hamisu Breaker da Aisha Najamu wato Hajiya Nafisa Izzarsu, ko soyayya ce tsakaninsu. Da yawa mutane kowa yana wannan tambayar akan wannan al'amari, anya ba soyayya ce tsakaninsu ba? To mun yi ƙoƙari mu bincika hakan. To magana ta gaskiya mun bincika ba soyayya ba ce. Dama duk wanda ya san wannan mawaƙi Hamisu Breaker ya san mutum ne mai raha. To raha ce kawai suke yi tsakaninsu, da kuma jin daɗin wannan waƙar, da kuma jin daɗi. Ya daɗe yana son ya je ya ɗau wannan bidiyon waƙa, bai ɗauka ba sai ranar ya samu dama, duba da yawan uzurorinsa. Wannan dai shine ƙarshen labarin. Magana ta gaskiya ba soyayya tsakanin Hamisu Breaker da Aisha Najamu wato Hajiya Nafisa Izzarsu. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa ka yi subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaran Kannywood ingantattu.